Gatananku a wani ƙauye mai suna Zango Yabo akwai wani mutum mai suna Malam Farhan. Malam Farhan mutum ne mai ilimi, sananne ne a ƙauyen saboda kyawawan halayensa da wayewar kansa. Yana da mata biyu, Nadima da Hajara, kuma suna zaune lafiya tare duk da bambance-bambance da ke tsakaninsu. Nadima mace ce mai hankali da kwarjini, tana da kyawawan halaye na yarda da haƙuri. Ita ce uwar gida kuma tana taimakawa Malam Farhan wajen kula da yara da kuma ayyukan gida. Hajara kuma matashiya ce mai ƙoƙari da kuzari. Ita ce mai kula da gonar Malam Farhan, tana taimakawa wajen noma da shuka don tabbatar da gidan baya rasa abinci. Rana ɗaya, yayin da Nadima take wanke-wanke a bayan gida, Hajara tana cikin gona tana shuka masara. Malam Farhan yana cikin gida yana rubuta littafi game da al'adun gargajiya. A yayin da Nadima take aikinta, sai ta ji motsi a bayan gida. Da ta duba sai ta ga wasu yara na ƙoƙarin sata wasu kayan abinci. Ba tare da bata lokaci ba, ta kira Hajara ta ce, "Zo ki taimaka mini, yaran nan na ƙoƙarin sata mana abinci." Hajara da sauri ta bar gonar ta koma ta zo gida. Da suka haɗu, suka kama yaran tare da gaya musu illar sata. Bayan sai wa yaran nasiha suka sake su tare da ba su wasu 'ya'yan itace don su dawo gida da abinci. Wannan abin ya sa yaran suka ji kunya kuma suka daina sata har abada. Bayan wannan al'amarin, Malam Farhan ya kira matansa biyu ya ce, "Kun nuna gaskiya da adalci. Wannan shi ne abin da ake bukata a gida da kuma al'umma baki ɗaya. Ku ci gaba da aiki tare da son juna, domin haka ne za mu ci gaba da zaman lafiya a wannan gidan." Daga wannan ranar, Nadima da Hajara sun ƙara ƙaunar juna, suna aiki tare don ganin sun cimma burinsu. Malam Farhan kuma yana alfahari da kyawawan halayen matansa. Labarin Malam Farhan da matansa biyu ya zama darasi ga duk ƙauyen Zango Yabo. Suna amfani da shi wajen koya wa matansu muhimmancin aikin tare, adalci da soyayya a cikin gida da al'umma. Wannan ita ce ta kawo mu ƙarshen tatsuniyar Malam Farhan da matansa biyu, Nadima da Hajara. Sai mun sake haɗuwa a tatsuniya na gaba.